Al'umma, ga wani ibdali da muke tare da shi, kuma in Allah su yarda da izinin Ubangiji in ka yi wannan sirrin sai ka fita a cikin halin da kake ciki bi jahi annabi Muhammadu. Amma dan uwa don alfarman annabi kai lakin kai sharing ko da mutum biyar ne, don alfarman annabi, don in kai baka a ciki wani na cikin wannan matsala. Yanda ake yi ana samu faran tumfafiya, fari na tumfafiya gashi wanda bai buɗe baki ba, ranar Lahadi za ka ɗebo shi, idan ka ɗebo shi za ka dawo da shi gida za ka dake, sai ka samu ƙwan kazan Hausa, ƙwai na kaza, to ɓawon ba wanda aka dafa ba, wanda aka fasa ne za a soya, to ɓawon da shi ake amfani, sai ka haɗa shi da faran tumfafiyan nan ka dake shi. Idan ka dake shi sai ka samu zuma mai kyau, sai ka zuba wannan garin abin da ka dake a cikin zuman ka cakuɗe shi. Kullum da safe kafin ka karya ka sa wannan dogon yatsan naka ka lakata sau uku, kai bismillah ka lakata sau uku ka sha, da rana ma haka da yamma ma haka. Wallahi in dai arziki ne kake da buƙata, darajar ma'aiki, arziki hanyoyi sai sun buɗe. Mun ba da shi alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.